Assalamu alaikum yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin bidiyon namu na yau. So kwana biyu ba mu haɗu ba. So alhamdulillah yau kuma mun kawo muku sabon bidiyo. Za mu yi magana akan wayannan abu, na tabbata mun sha magana akan wayannan kun san su. So a yau a cikin bidiyon mu za mu yi magana akan ɗaya daga cikin su, sannan kuma a bidiyon da za mu sake na gaba akan wayannan zan yi kokari idan na samu lokaci zan tsara yadda za mu yi. Za mu kyautar da wayannan abubuwa guda 4. So za mu ga yadda za a yi kyautan da kuma yadda za a yi gyasan. So ku sai a cikin wannan bidiyo ku yi subscribing, ku yi liking domin ku samu daman samun nasara ku ci wannan abun. A cikin bidiyon da za mu yi na gaba zan yi bidiyo akan yadda zan tsara yadda za a yi gasan, duk wanda ya ci sai mu san da za a tura mai abunsa inda yake. Ba tare da ɓata muku lokaci ba, bari mu da cikin bidiyon namu kai sai. So amma ga nan mu je kai sai cikin bidiyon namu, ina mana albishir da wani sabon channel da muka bude. Wannan channel ne na collaboration wanda yawanci ko in ce kusan duka manyan masu yin bidiyoyi na technology a YouTube da harshen Hausa suna cikin wannan channel din. Daga cikin wanda suke cikin wannan channel akwai su Mubaraki, akwai su Madi, akwai Keke, akwai Tanimu 1TV da wayansu manyan YouTube channel, Usman Fasaha da sauransu, duka an haɗu a cikin wannan channel din. Za ana kawo muku bidiyoyi ne abin da shafi technology na gaske kuma a harshen Hausa. Misali abin da shafi programming, duk da yanzu duk bidiyo da muke da Hausa zai yi wuya ka samu bidiyoyin da aka yi akan programming ko kuma bidiyo da aka yi akan editing na bidiyo da harshen Hausa. So duka a cikin wannan channel an ba wa mutane kowa ga abin da zai kai, zaka mana kaza, kai zaka yi kaza, za a samu ana karantar da wannan. Sannan kuma a cikin channel din a kowace rana akan ɗaura bidiyo a cikin wannan channel. Wannan sabon channel ne da aka kiran shi da Hausa Tech Team. So Hausa Tech Team channel ne mai matukar amfani, daga kowa ya je mana liking ya kuma yi subscribing na wannan channel. Ni kaina zan karantar da programming a cikin wannan channel din, sannan kuma Hamza shi ma zai karantar da programming, Hamza na Mubaraki TV. Madi zai karantar da abin da shafi cyber security, sannan kuma Keke zai karantar da abin da ya shafi editing na bidiyo da duk wayansu abubuwa da kowane irin Android tricks da komai da kake bukata akwai a cikin wannan channel. Ba tare da bata lokaci ba, bari mu je kai sai cikin abin da ya kama wannan bidiyo. Abin da kamar cikin wannan bidiyo shine za mu yi bayani akan wannan abu. So na tabbata mun yi bidiyoyi akan da dama wannan, sannan kuma akwai wani ma wanda muka yi bidiyo akan sa bai dade ba. So duka mun yi bidiyo akan, sannan kuma mun muku bayani a yanda suke rike cajin su da sauran abubuwa da suke ciki. Misali yanzu idan ka dauki wayannan abubuwa ka duba, duka zaka samu kusan abu guda ɗaya ne, sai dai kawai kololi ne da ya bambanta. Akwai ash color wanda yawanci zai wuya ka samu a kasuwa, yawanci na tabbata sai fari mutane suke samu a kasuwa. Idan ka duba nan ina da ash color, ina da blue, ina da baki, ina da fari, ina da pink, sannan akwai wasu kololi ma ya tura maka har inda kake so. Wannan abu ana sayar da shi akan naira 3000, wanda idan zan yi lissafi bai wuce a wayanda ba sa Najeriya zan iya musu lissafin shi a dala, maybe in ce dala 10 har da canji a kai. So wannan abu yana da matukar kyau sosai. Sannan kuma daga cikin wayannan duka abin da ka duba kololi ne ya bambanta su, kamar da na faɗa akwai ash color, blue, baki, pink da sauransu. Wannan abu ana sayar da shi akan naira 3000, wanda idan zan yi lissafi bai wuce a wayanda ba sa Najeriya zan iya musu lissafin shi a dala, maybe in ce dala 10 har da canji a kai. So wannan abu yana da matukar kyau sosai. Sannan kuma daga cikin wayannan duka abin da ka duba kololi ne ya bambanta su, kamar da na faɗa akwai ash color, blue, baki, pink da sauran. Akwai kololi da dama, green, akwai wasu kololin na daban-daban wayanda duka na san zai yi wuya a kasuwanni idan ka je zaka samu yawanci sai fari, baki ma misali baki mutane suna son baki, so amma baki yana wahala ba a cika samu ba. So kuma baki yana da kyau a gaskiya idan ka duba yanayin build. Sannan idan ka duba jikin wannan abu yana da laushi sosai, ba kamar ma idan ka dauki sauran kololin ba. Ita farin dama normal mun san farin, ko kuma in ce mun saba rikiya. So idan ka dauki kololin zaka samu duka kololin suna da kyau, sannan kuma farare. Sannan abin da ya burge da wannan abu shine wayancin da muka yi bidiyo akan su, misali wanda muka yi bidiyo na farko akan shi yana da wuta, wanda yanzu idan ka cire shi, misali yanzu wannan shine mai caji, idan ka cire shi zaka ga ya fara wuta. Yanzu idan in kana duba zaka ga akwai wuta. So the moment ka yi connecting da wannan da wayarka zaka mayar da ita kawai, zaka ga ta daina yin wuta. In wanda bai sani ba ma, ko kuma wanda bai ankara ba, zai samu kawai asalin original din yake aiki da shi, irin wannan mai tsadan na Apple din. So amma wannan normal one ne kawai, irin dan daidai na daidai kuɗi wanda kowa zai iya sayen shi. Kamar da na faɗa ana sayar da shi 3000, sannan kuma duk mai so zai ba. Daga cikin kwalin duka ba wani abu iri ɗaya ne duka. Sannan kuma daga ka cire abun nan in, daga ka cire airpod din ka ajiye, zaka in ka duba daga cikin zaka samu sai paper nan, sannan kuma sai charger da suke zuwa a cikin su, da kuma irin wayannan paper da za maka bayanin su, wayanda yawanci suna zuwa da yare biyu, wani yaren da Turanci sannan kuma da yaren kasar China. Yanzu misalin ka duba nan da China ne ta gefen nan, sannan kuma ta gefen nan da Turanci.
bari in gama kullewa ina zo